da ba farawa. Salamun ala ziljudi mai rabon yana karawa. Salamun alaika na gaske duk wannan kashi kwana gangan. Salamun alaika na yanzu kowa na ɗazu ne can. Salamun alaika na buɗe kowa na kulle ne bayanan. Kai kaɗai nake koɗawa yabanka ne ya shafa na kowa. Hayyul anami gadan kowa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Khalid, daga yau kai ne sarkin yakin jama'ata hababa rasulullahi na wannan garin baki daya, kuma jagora wanda zai ci gaba da tafiyar da lamarin manzon Allah kore ko mutuwa. Wannan abin an yi shi ne da izinin jagoran mu wato shugaban jama'ata hababa rasulullahi na duniya baki daya, kuma Maulana Asayidi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara masa kusanci ga manzon Allah. An yi wannan naɗin sarautar ne a gaban iyayen Malam Khalid da 'yan uwan shi baki ɗaya da abokan shi maza da mata suna a wannan gurin a nan cikin ƙasar Nijar. Fatar Allah ya taya ka riko don isar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatar Allah ya taya ka riko don isar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taya riko, Allah ya taya riko. Ni sarkin yakin jama'ata baba rasulullahi na Afirka baki daya ina taya ka murna da kasancewa sarkin yakin jama'ata baba rasulullahi na kasar Nijar. Allah ya saka da hairan, sai ka koma ka nemi guri ka zauna mu fara gabatar da majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kauce kaban waje ja baya rasulul mala'im kenan, komai nace da shi ba ƙarya. Kowa